Labarin wasu abokanai guda biyu waɗanda sun kasance sun shaƙu sosai. Wata rana sun fita yawon shaƙatawa sun je wani sahara. Cikin tafiya sai wani musu ya shiga tsakaninsu. Kun san me ya faru daga baya kuwa? Ana cikin musu kawai shi ɗayan abokin ya ji mari ya sauka akan fuskansa, wato abokinsa ne ya mare shi. Ya yi murmushi sai ya rubuta akan ƙasa, yau babban abokina ya mare ni. Aka ci gaba da tafiya, can suka je suka samu wani guri inda shi wanda an mara ya shiga cikin wani taɓo. Sai abokin nasa ya zo mishi a guje ya taimaka masa, da ƙyar ya fita daga cikin wannan taɓon. Daga nan sai ya rubuta akan wani dutse, yau babban abokina ya taimaka min a rayuwa. Sai shi abokin nasa mamaki ya kama shi, sai ya yi masa tambayoyi guda biyu. Me yasa ɗazu da na mare ka ka rubuta akan ƙasa, yanzu kuma da na taimaka maka ka rubuta akan dutse? Sai ya bashi amsoshin tambayoyin shi kamar haka: zan so zuciyata ta manta da marin da kamun, kamar yadda ƙasa zai iya goge wannan rubutun da na yi a kansa. Zan so kuma zuciyata kada ta manta da wannan taimakon da ka yi min, kamar yadda wannan rubutun zai ta zama akan wannan dutsen. Menene ka fahimta akan wannan abotar tasu? Zan so in ji ra'ayinka a comment section, kuma ka tura wannan bidiyo zuwa ga wasu domin su ma su amfana da shi. Na gode masoya.